kai da Audu Allah taimake ka. muna zargin ka kai ne wanda ka kashe Sumayya. Wallahi ranka ya daɗe, wallahi duk mutu na duk watsal ɗina wallahi ban taɓa kashe mutum ba. To in ba kai ne ka kashe ta ba, kai ne ka sace ta. Ko matar ka shida ce. Wallahi ƙarya kake yi munafiki. Na rantse da Allah ko Qur'ani aka kawo min zan dafa shi kuma ba zan taɓa yin kafara ba. Ke kwari akwai kirshaci faɗi wallahi tallahi. Kuma in kika shato kika faɗa sai ki tsaya ki haƙiƙanci akan cewar wai dole haka. Haka ne mana. Ko kana tunanin za ta yi magana ne? To gaskiya ne ranka dai. Mafi mishkila a bar wannan magana. Kamar ya bar wannan magana. In har ka gaya mini da Sumayya take ba, bari in gaya ma wani abu. Idan har ba ka gaya mana da Sumayya take ba, har binciken mu ya gano inda take. Dan Audu za ka sha shayi mai dan karan kauri in gaya ma. Wallahi. Dan girman Allah, dan la ilaha illallah ni ma ka gaya wa binciken nan ya sake ni. Dan wallahi na wahala. Na ci bakar azaba a hannun mutanen ka wallahi. Ai azaba yanzu ka fara shan ta. Dan idan har baka gaya mana inda Sumayya take ba, wallahi yanzu ka fara shan azaba. Kai kuna yana ku kama shi. Wallahi a dakata, wallahi a dakata. Ni zan faɗi iyakacin gaskiya ta iyakacin abin da na sani. Gaya mana. Wani ne ya sace Sumayya? Ban san shi ba. San shi ba? Kambal. Yalla bai. Ina kuka da Sumayya da kuka sashi da? Wallahi mu ba mu san komai ba. Shi baba dan Audu shi ya kamata a tambaya. Ni ban taba ganin mutum irin na Audu ba. Criminal je ban taba ganin mutum irin na Audu ba. Wai shi har yana tutaya da shi zambaye iya ba garkuwa da mutane ba. Yanzu bai tsara masa tsatsa. Muna waye anan. To mu ne wanda muka kama Sumayya. A hannun mu ya. Anan za mu tare jami'an kaki duka gab na Najeriya rabu. Wallahi ba za su gano inda take ba kuma ba za su gano. Ina tuwa kai mutane shi nan banza da shi. Kai, Kabir. Ranka ya dade. Ku kama dan Audu ku te ku ba cinannan dukan da sai har sai ya faɗa muku inda yake da Sumayya. Wala quwwata illa billah. Kai jama'a. Kai jama'a. Ni dan Abdullahi na ga ta kaina.